Matar mutum littafi na bakwai. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ahalinsa da sabbansa da maran da suka bishi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin matar mutum littafi na bakwai. Yayin da littafin da ya gabata littafi na shida mun dakata ne daidai inda yayi parking daidai lokacin suna isa Zainab Salon. Suka shiga ita da Minal da yake shagon maza ba sa shiga sai mata kawai suna zuwa ba mutane ko aka fara musu a wurin muka dakata a littafin da gabata yanzu sai mu wuce ba tare da bata lokaci ba kaman nan kada ku manta farana ba ta ƙarya sai dai uwar diya ta ji kunya wannan zancen haka yake yau ta kama ranar asaba asabar wato ranar da za a daura auren kamal da muhibbat muhabbat da misalin karfe 2:30 yanzu kuma wajen misalin karfe 11 daidai ne kenan amarya sai faman kuka take inna kuwa sai ta koma kamar wata mahaukaciya tana ta jira Hamid tafiya ta yi nisa yanzu haka suna cikin garin Zaria sai dai kash motar su ta samu matsala a hanya suna ta faman gyara a garin Katsina jama'a yan daurin aure an cika kofar gidan su dadi da yake abba ya ce ba matsala kawai a daura gidan su dadi ba wata matsala shi yasa duk wanda ya taho gidan su Hamid suka nufa waye ga ango sai ba mun bude baki yake ni dai cikin gida na shiga na samu waje na zauna ina kallon jama'a ɗaya bayan ɗaya wata tsohuwa tace Allah sarki ba rabon ai auren nan da Hamid Allah ya ce wannan yarinyar matar kamar ce dama an ce matar mutum kabarin sa eh wallahi baba mum tace ta amsa mata yayin da idanun ta suka cika da kwalla tap daga waje suka jiyo muryar mutane suna cewa Fatiha an daura ana cewa an daura mum ta daura ta fashe da kuka tace shikenan yau muhabbat ta zama matar kamar Allah sarki Hamid maganar ta ta tsaya ne a lokacin da aka yi sallama gaba ɗaya mutanen ɗakin suka juya da sauri mum ta miƙe tsaye muryar ta narawa tana nuna shi da dan yatsa tace jama'a waye nake gani a gabana ko mafarki nake idanuwa na ga Hamid nan a gabana Hamid nake gani jama'a jama'ar ɗakin gaba haɗi suka da baki suka ce muna mu ma abin da muka gani kenan yanzu da Hamid bai mutu ba kenan a hankali Hamid ya karaso inda mum take ya kama hannunta ya zaunar da ita yace mum ina nan da raina ban mutu ba Allah ya sa da sauran kwanana a gaba yanzu da Hamid kana nan a duniyar nan duk tsawon kwanakin nan sai kawai mum ta fashe da kuka tana fadin shikenan Hamid ka zo a makare ka zo a lokacin da Muhammad ta zama matar kamal dama Allah yayi muhabbat ba matar ka bace kai Hamid girgiza oh my god mum please stop crying mum ki daina kuka ko yanzu ban zo a makare ba saboda Allah ya riga da ya rubuta muhabbar mata ta ce what taya muhabbar ta zama matarka bayan an gama daurin aure Hamid ya ji zuciya sannan ya gyara zama ya ce mun muna cikin garin Zaria motar mu ta samu matsala wajen karfe 11 tunda muka taso a kemarun kirjina ke bugawa har a lokacin da motar mu ta samu matsala da na ga motar bata da niyyar gyaruwa sai muka sake mota misalin karfe 2 muka shigo nan cikin garin Katsina wata mota muka samu wanda zai kawo mu har nan kofar gidan abun mamaki ina zuwa sai na ga taron jama'a da sauri na karasa wajen su jama'ar wajen sun tsorata da gani na bayan sun gano da gaske ni ne ba mutum ba sai mahaifin Kamal yace tunda na dawo bai kamata a daura aure da Kamal ba kawai a daura aure na da ni shi kuma dadi hakan ya so yasa yace to bai kamata Kamal ya tashi haka ba kawai ya bashi auren Minal sai kawai aka hada aka daura auren yanzu Minal ita ce matar Kamal ni kuma muhabbat ita ce matata mutanen ɗakin suka ce Allah mai iko matar mutum kabarinsa Allah dai ya sa muhabbat sai ta zama matarka mum ta fara share hawayen idanta tace yanzu Minal aka daura auren ta da Kamal to ina ita Minal din za ta iya zaman gidan miji kuwa haba mun muhabbat ma za ta iya zama gidan miji ballantana Minal to mara kunya au ka dawo ko duka ɗakin aka saka dariya mum ta kai duban ta ga Fatima tace au wai har da bakwa kake tafi da sauri Hamid ya daga kai saboda ya mamanta suna tare yace I am sorry mum wannan ita ce mahaifiyar muhabbat tare da muka taho tun daga kemarin nan fa Hamid dai ya ba su labarin abin da ya faru mum ta yi murmuna sosai da ganin Fatime nan fa aka fara karrama ta waye ga amare ba su san abin da yake faruwa ba muhabbat sai faman kuka take tunda ta ga karfe 3 ta yi ta san an daura aure yau zama ta zama matar Kamal babu makawa Minal ke ta aikin ba ta hakuri amma ta ki hakura wata kawar Minal ce da ta gayyato mai suna Fiddausi yar ficika tace haba muhabbat ya kamata fa ki daina kukan nan haka ki gode wa Allah shi Allah da ya sa Kamal ya zama mijinki ai ya san abin da yake ke da kaddara mana
ficika ba za ki gane bane, amma ina ji a zuciyata kamar ba zai taba zama mijina ba. Tunda rufe baki fon din Minal tayi kara da sauri ta daga saboda ganin sunan da ke kan skirin din wayarta. Dadi ne yace, Minal ki hakuri ki dawo gida yanzu ina neman ki. Minal tace, to dadi gani nan zuwa. Da sauri ta tashi tace da su tana zuwa, tana fitowa gidan ta nufi direct palan dadi. Tana zuwa ta ta same shi zaune kan kujera, ta gaida shi sannan ya amsa yace, Minal kin yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau? Ta daga kai tace, eh dadi na yadda da ita, saboda a koda yaushe a Islamiya ana gaya mana mu yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau, don haka dadi na yadda da ita. Yawa Minal, ai na sani. To ina so ki bude kunnuwanki ki ji abin da zan gaya miki. Minal, daga yau kin zama matar aure. What? Dadi matar aure fa kace? Ta yaya zan zama matar aure bayan ni bana da saurayi? Minal garki manta ke fa kika ce min kin yadda da kaddara? Eh dadi na yadda da ita. To Minal na daura miki aure da Kamal. Sakamakon Hamid ya dawo bai mutu ba. Dadi, ya Hamid ya dawo bai mutu ba? Eh Minal. To yana ina? Gani nan Minal. Ai da gudu Minal ta tashi ta fada jikin shi tana fadin, dama ya kana da rai baka mutu ba, duk tsawon lokacin nan shine ka tafi ka bar mu. Eh Minal ban mutu ba. Please Minal, promise me zaki rike Kamal a matsayin mijinki. Minal ta dago jikinta daga jikin Hamid tana share hawayen ta tace, yes yaya, I promise you zan zauna da shi a matsayin mijina. Ai dawowarka ta fiye min komai a rayuwata. Yawwa my sweet sister, nagode. Idan kika yi min haka kin gama min komai duniya da lahira. Dariya tai ya kamata ya zauna da ita, suka ci gaba da fira. Dadi ya musu nasiha mai shiga jiki a matsayin shi na mahaifinsu. Misalin karfe 8 dadi ya aika da mota yace a dauki Muhammad a kai ta gidan Hamid da ke kwado. Har yanzu maganar da ake Muhammad bata san da wanda aka daura musu aure ba. Allah sarki, haka aka dauki Muhammad ba dan rakiya ko daya, saboda tun safe inna bata gida har yanzu bata dawo ba. Daga ita sai direba haka ya nuna mata inda zai shiga, ya nuna mata ɗakinta. Tana zuwa ta fada kan gado tana ta kuka mai cin rai. Sallamar Hamid ta ji amma bata amsa mishi ba, saboda ta kifa kanta akan gado. A hankali Hamid ya zauna daidai inda da kanta yake cikin murya ƙasa-ƙasa, yace, haba uwar ƴaƴana, kukan me kike? Cikin zabura ta meke tsaye ta ga Kamal tsaye. Sai ga Hamid zaune kan gado, sai kawai ta fashe da kuka tace, na shiga uku, dan Allah ya Hamid kai hakuri, wallahi bana da laifi wajen auren nan, ka koma ka kwanta, wallahi na yi maka alƙawarin ba zan yadda da shi ba. Hamid abun dariya ma ya bashi yace, oh my god Muhammad, please calm down Muhammad, yau Hamid ne a gaban ki, ban mutu ba, ina nan da raina. Ya Hamid, da gaske kai ne baka mutu ba? Eh ni ne da gaske, zo ki taba ni ki ji. Da gudun Muhammad ta fada jikin Hamid tana kuka, hannunsa yasa ya dago kanta ya hada kan shi da nata, yana kallanta yana shafa kanta. Ai Kamal juya fuskan shi yayi, a hankali ta lumshe idanuwa saboda yadda take jin shafan mata gashi da yake yana zama da abin nan ɗaya cikin abin nan. Cikin muryar ƙasa-ƙasa yace, na san kin yi mutun dina ko? Kai ta daga alamar eh, yace, good my wife. Ai na san kina sona. Kamal gani yayi, idan ya tsaya jiran su to zai kwana haka. Sai kawai ya dake yace, to malam I love din ya isa haka, ko kunyata ma ba kwaji ba, to ni ma bari na tafi wajen amaryata. Au sorry fa, na manta kana ɗakin. To zo ka zauna mu yi magana. A'a haba wani zama, ai sai ku sa min hawan jini. Hamid yayi dariya wadda sai da ta bayyana hakorinsa. A hankali Kamal ya zo gaban Muhammad ya faɗi ƙasa, sai hawaye ya fara bin fuskar shi, yace, Muhammad ban san da wani ido zan kalle ki ba. Muhammad dan Allah ki hakuri, abin da ya faru a baya son zuciya ya so ya kai ni ga halaka. Muhammad wallahi kinzu nayi nadama ta har abada. So sai ki yafe min, kin ji ko sunan littafin ita marubuciyar kenan, nadamar da nayi ko kuma nadama na har abada. Sosai ki yafe min. Muhammad tayi shiru bata bashi amsa ba. A hankali Hamid ya juyo da fuskar shi yana kallanta, yace, please matata ki hakuri, ki yafe masa, wallahi ina na tabbata Kamal ya natsu yanzu. To ba damuwa, na yafe masa, amma ya ci albarkacinka. Yawwa my wife, yanzu dai Allah ya amsa addu'ar mu, yau kin zama matata, shi kuma Kamal, Minal ta zama matar shi. Eh yaya, ta yaya Minal ta zama matar Kamal? Yanzu zaki ji yadda aka yi Minal ta zama matar Kamal. Nan fa Hamid duk ya ɗauki labarin nan da na baku a baya, yadda aka yi ya gaya mata. Sai dai bai gaya mata tare suka taho da mamanta ba, saboda yana so da safe sai ya kaita. Muhammad ta girgiza kai ta ce, Allah mai iko. Nan fa suka shafi rada Kamal ya ɗan yi mata nasiha kafin Hamid ya ƙaraso har wajen motarsa. Bayan ya tafi Hamid ya dawo cikin gida, aikam inda ya bar Muhammad zaune nan ya same ta. Tunda ya nufa ya alwala ya fito
Wardrobe ya bude ya dauko wata wasu kayan barci ya bata. Yace ta shiga toilet ta yi wanka sannan ta fito ta yi alwala ta zo su yi sallah. Kayan ta amsa ta nufi toilet, shi kuma kayan jikin shi ya cire ya saka jallabiya. Kan kujera ya koma ya zauna yana jiran ta fito. Bayan ta gama wankan ta sa kayan da ya bata, Muhabbat bin jikin ta ta yi da kallo saboda yanda kayan suka yi mata sun yi mata bala'in kyau. Duk wata surar jikin ta kan kallon ta kawai take. Hamid gani yayi bata da niyyar fitowa sai kawai ya tashi ya nufi toilet din. Ya bude kofar yana budewa ya ganta tsaye a toilet din tana wasa da ƴan yatsun hannunta. Murmushi yayi numtsa idanu shi ya nufi inda take. Ya kama hannunta ya fito da ita, hijabinta ya dauka ya sa mata, sannan ya kaita da kabbarar sallah. Bayan sun gama idar da sallah, Hamid ya zauna yana musu adda. Ya dade yana addar har bacci ya kwashi Muhabbat. Juyowa ya ga har ta yi bacci, ya yi murmushi ya dauke ta tsak sai saman gado ya kwantar da ita. Shi kuma ya cire jallabiyar jikin shi ya hau kan gado, ya janyo ta jikin shi ya fara shafa ta cikin wani irin salo. Ai da sauri ta bude idanta, nan fa jikin ta ya fara rawa. Shi ko ci gaba yayi da shafa ta, can ya ka hannunsa akan dukiyar fulaninta, ya wani tafko su kuka. Muhabbat ta fasa jikin ta na rawa, can sai ga wayarsa ta yi ƙara. Juyawa ya dauko amma bai tsaya ya ga waya kira shi ba. Janyo Muhabbat yayi saman kirjinsa yana wasa da gashin kanta. Bayan ya dauka ya ji muryar mum ta ce, Hamid dama na manta in ce maka, dan Allah ka bar yarinyan nan kar kai mata komai har nan da zuwa wani lokaci. Kana ji na ko? Eh mum. Bayan mum ta kashe wayar, Hamid a hankali ya rada ma Muhabbat a kunne, don dore ki kwanta ke barci, ba abin da zan yi miki, kin ji ko? Mum ta rike ta roka miki alfarma na hakura, amma fa an shiga kina. Suka mal'ango yana zuwa gidansa ya samu minar har ta yi bacci. Murmushi yayi ya nufi ɗakinsa saboda baya so ya takura mata. Hamid tun da ya tashi tafi masallaci sallar asuba bai dawo ba, sai da gari ya fara haske kafin ya dawo. Muhabbat har ta tashi ta yi sallar asuba. Kitchen ta nufa don yin musu breakfast, tana zuwa kitchen din ta rasa yadda za ta yi saboda gas ta gani gashi bata iya kunnawa ba. Tana nan tsaye tana tunanin yadda za ta yi sai ga Hamid ya shigo. A hankali ya sa hannunsa ya rungumo ta bayan ta, yace, "My wife, kin tashi lafiya?" Cikin sanyi murya ta furta, "Lafiya kalau." Hamid ya juyo da ita gabansa yana kallonta, yace, "Me zaki haka?" Dama me. Kinga je ki wanka, yanzu ki shirya za mu je gidan mu yanzu, kin ji ko? Kai ta daga masa alamar eh, ta juya ta fita yayin da ya bi ta da kallo. Tana zuwa ta shiga ta ladan yin wanka, shi kuwa ruwan ti ya sa a wuta. Bata dade ba, ta fito daga wankan. Wajen miro ta nufa ta zauna yin kwalliya, duk da ba kwalliyar ta wani iyawa sosai ba, amma ta yi kyau masha Allah, tunda dai ga kayan kwalliyar an samu wadatacce. Bayan ya gama ya zo ya kira ta, suka zauna karyawa, kunya duk ta kama ta, haka suka gama sannan suka tashi. Ya shiga toilet don yin wanka, ita kuma tana nan zaune kan kujera yana gama wanka. Ya fito daga shi sai tawul, ai da sauri Muhabbat ta kau da kanta don kunya. Murmushi yayi ya nufi inda kayansa yake, ya saka sai da ya gama sanyawa, sannan ya ce, "Tashi mu tafi sarauniya ta." Hannunta ya kama ya sa mata hijabi, suka fito ya ce wa mai gadi ya rufe gidan. Suka shiga mota, Hamid yana driving amma hannunsa yana kan kafadar Muhabbat. Aka suka isa suna zuwa, suka samu har kamar sun isa shi da Minal. Muhabbat suna yin sallama, kasa shiga ta yi saboda Fatima ta gani zaune. A zuciyarta take fada, "Allah mai iko, ku ji wata mata kamar mamana?" Ashe duk maganan nan a waje take yin ta. Fatima ta ce, "Muhabbat ni ce fa mamanki." "Allah sarki, uwa mai daɗi." Da gudun Muhabbat ta karasa wajenta, ta fada jikin Fadima ta manta ma akwai wani a cikin ɗakin. Nan fa ta fara kuka tana faɗin cewa, "Mama dama kina nan, amma kika tafi kika bar ni har tsawon wannan lokaci. Kin san irin wahalar da na sha a rayuwata, me yasa baki tafi da ni ba?" "Muhabbat ki haƙuri, wallahi ni ma ba yadda na iya, saboda da na zauna a gidanku to wallahi yanzu da babu ni a duniya. Ni kaina na san Allah ne ya kwace ni har na koma ƙasarmu. To mama, amma ya aka yi kika san nan gidan?" Sanadiyar Hamid na sannan gidan Muhabbat, "Ban gane ba." "Fatima, taba Muhabbat Muhabbat labarin duk abin da ya faru." Sai yanzu mum ta yi magana ta ce, "To Muhabbat a bar ta haka, a zo mu gaisa ko?" Kunya ce duk ta kamata. Nan Fahmi da ya ce, "Ya kamata ba ku taso mu je gidan su Muhabbat." Mum ta ce, "Gaskiya ne Hamid." Da ƙyar suka samu, Fatima ta yarda saboda cewa ta ita fa ba inda za ta. Duka gidan suka fito har da Minal da Kamal suka shiga motocinsu, gidan suka nufa da rai. Ai kam suna zuwa Muhabbat aka ce ta fara yin gaba, tana shiga ta samu inna lami, inna da inna lami da baba lami. Inna ta ce, "To munafika, ya koro ki ko?" Hamid ya amsa yana daidai shigowa, ya ce, "A'a,
aini na fi karfin na kori muhabbat, ai auren mu mutu kare ba takalmin kaza. To mara kunya, dama baka mutu ba. Maganar inna ta tsaya ne a lokacin da Fatima ta shigo, ido ta zaro tana nuna ta da yadan yatsa. Hamid ya murmushi yace, ba mutu ba, dama kina so na mutu ne? To Allah bai baki sa'a ba. Ashe abba yana tsaye, ai kam yana ganin Fatima kanshi ya dafe saboda abin da ya fara taso mishi tun daga sama. Ya dinga jin wasu abubuwa kamar ya lula duniyar sama. Inna tace, Lami, kin ga ya dawo? Ita ma wannan shegiyar ta dawo, ha ha ha, ai dole na koma wajen boka, ha ha ha, ai gidan nan nawa ne ni dai, ha ha, babu shegen da ya sai shigo. Loi ta dinga musu hauka da shiririta, ai duk mutanen wajen bin Inna suka yi da kallo, saboda alama ma Inna fa ta haukace ne. Ai kam ta haukace tukuru da gudu ta fita tana dariya tana wayyo wayyo yo yo. Lami kuwa ai ba magana, sai yanzu suka lura da halin da abba yake ciki, ai kam nan suka kama shi. Ya dan dauki lokaci kafin ya fara magana, ce, Fatima, yau ke ce a gaba na me faru da ni har na mamanta dake? Dan Allah ki yafe min, malam na yafe maka, ni ma ka yafe min. Fatima, baki taba bata min rai ba, wallahi nayi da na sanin auren mai ru a duniya ta cutar da rayuwata. Hakuri suka fara bashi da kirye, sai ta zuciyar shi nan fa suka tashi gaba ɗayan su, suka koma gidan Samir. Bayan sun koma gidan, yace wa Muhabbat ta tashi tafi gida. Mum tace, ba inda zata, ina so ta danyi kwana biyu ita da Minal, akwai abin da zamu dan nuna musu. Hamid yace, mun wani irin abu kuma bayan an riga da an yi aure? Ni gaskiya ku bani matata mu tafi gida. Ido mum ta zarta ce, to mara nya na asali, kamar ma bai magana ba sai kai, dadi ne ya katse ta da fadin. Saratu, ba a haka, ki ba su matan su tafi gida. Allah mai girma, Allah babban sarki. A'a Alhaji, wallahi akwai abin da zan nuna musu, ka san ba zan yi abin da zai cutar da su ba gaskiya. Haka ne, to shikenan, ku yi hakuri har ta gama. Na san dai irin abun nan nasu na mata za su ba su ko? Mum ta bata fuska ta ce, ka ji ka ko Alhaji, da wata magana gaban yara. To ai gaskiya na fada, yauwa Hamid, ya kamata Muhabbat ka sa ta makaranta, kaji, dan ilimi shine gaba da komai a rayuwar kowani dan adam. Eh, dama dadi, na yanke shawarar zan sa ta school din su Minal, sai su dinga zuwa tare. Yauwa, kai shawara mai kyau. Nan fa Sami suka ce su ma ba inda za su, sai dai su zauna ɗakin su. Mum ta ce bata yadda ba, dadi ya ce a'a, su zauna ba damuwa. Nan fa abba yayi magana ya ce, ni ma ya kamata fa na maida matata ɗakinta tunda ba sakinta ne ba. Dadi ya ce, gaskiya ne, dole Fatima ki koma ɗakinki, saboda har yanzu malam mijinki ne. Mun ma ta bada goyon baya 200%. Nan fa dadi ya sa direba ya ce ya kai su gida. Minal ta ce wa Muhabbat ta taso su tafi ɗakinta. Suka tashi, Hamid ya miƙe zai bi su. Mum ta daka mai tsawa ta ce, to mara kunya, ina za ka bi su? Maza ka ja abokinka kuma ku tafi ɗakinku. Mutumin banza kawai, ko kunyarmu ma ba kwa ji ko? Duk ɗakin suka saka dare, Hamid ya fara so sake ya alaman fashe fa yana kai baki na dawo. Bayan sun Muhabbat sun shiga ɗaki, Minal ta ce, anti Muhabbat, sai kika ji an ɗaura mana aure da ya Kamal ko? Wallahi har yanzu abin mamaki yake bani, zan iya zama da Kamal kuwa a matsayin mijina? Minal kenan, za ki iya mana? Ai ba abin mamaki ba ne, dama can Allah ya ce Kamal shine mijinki, kin san matar mutum kabarinsa. Haka ne anti Muhabbat, to Allah ya ba mu hakurin zama da su. Amin. Anan ba wata wayewa, dariya suka saka su duka, sannan suka addu'a suka kwanta bacci. Washe gari tun da safe, Mum ta tashi dan da su fita ita da su Muhabbat. Ɗakin su ta shiga, Muhabbat ta duka har ƙasa ta gaida Mum. Mum ta amsa cikin fara'a ta, sannan ta ce musu, maza ku shirya zamu fita yanzu da ku. Suka ce, to. Minal ta fara shiga wanka, kafin bayan ta fita Muhabbat ta shiga ita ma ta shiga ta yi wanka. Bayan sun fita suka zauna kwalliya, kun ga yadda suka yi kyau kuwa? Yanda kuka san ƴan biyu, wallahi haka suka yi kyau. Kayan da suka saka sun amshe su kamar dan su aka yi su. Wani dan ma ya fi Minal ta ba Muhabbat ta ce ta rufa, da ƙyar ta amsa saboda cewa ta yi ba za ta iya fita da shi ba, sai da ta ce mata ai a mota za su fita, kuma har inda za su direba zai ka sauke su. Sannan fa ta yadda. Fara suka fita, suna fitowa kamshin turaren su ya duki hancin Hamid da Kamal. Ai da sauri suka juya daga inda suke zaune kan kujera, kowanne bin matar shi da kallo. Sai da suka isa, sannan suka gaida su, da sauran suka amsa. Mum ta fito ita ma ta shirya ta ce, yauwa har kun shirya kenan, to mu tafi. Da Hamid da Kamal hada baki suka yi, suka ce, Mum, ina za ku haka da wannan kwalliyar? Mum ta ce, gidan uwa ku za mu. Hamid ya bata fuska ya ce, to wallahi Mum, kafar ku kafar mu, abokina ta zo mu bi su. Mum ta daga dan yatsa tana nuna Hamid da shi ta ce, wallahi Hamid, ka fita daga idona an kulle.
to yanzu mu ma haka zaki fitar da su ba hijabi jikin su? Mum tayi dariya tace, to sarkin kishi kamar mace. Ai a mota zamu koma yanzu zamu dawo. Ni dai gaskiya mun matata ta je ta sa hijab. Kamar yayi saurin fadi. Au, matarka kawai banda tawa. Ai ni ma ta je ta saka hijabi. Dadi na nan dai fitowa yace, kuna da gaskiya yara su je sa hijabin su. Milal ta turo baki ta fita dauko hijabi. Suka fita dare bai dauke su. Mum tace masa ya kai su gidan kawarta Hajiya Binta mai turaren wuta. Wato tana na anguwar Kwado. Kwado ne ko Kwado? Can ko dare bai nufa da su. To. Ikan dai yanzu abun hawa na ya dan samu damuwa. Saboda haka zan bi bayan su. Anjima. Kun gane ko? In kuma kin san kina da. To. In kuma kin san kina da abin da za ta shi kenan. Sai mun hada littafi na gaba don jinya da za ta kasance. Mu hadu dai a littafi na gaba kuma na ƙarshe.